Da farko dai sunana Falalu A Dorayi, ina taka matakin Bukari ko mu ce Buhari, bawan Allah magidanci ko kuma ce mai shekarun da ma ya haifi ƴaƴa mata, kuma wanda dukkanin su shekarun su sun kai munzali. Sannan kuma Bukari yana playing character ne na irin mutanen da ake ce musu ƴan baka ko kuma sojojin baka, wanda sukan shiga gidan rediyo domin kare martabar wani ko kimar wani ko kuma yin korafi akan wani abu da yake faruwa a society. Ya kamata al'umma su farga su gane halin manyan nan namu, wallahi su suke haukata mana yara ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi, su kuma in sun banka su zo suna yin barna, shi sa muke cikin masifa da ta'adabin mun rasa yadda za mu yi. Babu mutumin da nake jin tsoro a ƙasar nan ko a jahannan, babu wanda nake jin tsoro. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya riƙe ya nuna da zan je in tare shi mu dafa shi.